a madadin honorable Malam Nasiru Ja'oji, shugaban gidauniyar MNAS Foundation, ƙungiyar MNAS Media Team Ambassadors na taya ɗaukacin musulman duniya barka da zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman al'ummar jihar Kano da Tarauni local government, gami da addu'ar Allah ya zo nan mana da ƙasar mu Najeriya da jihar mu Kano lafiya. Wannan sako ne daga ofishin PRO1 MNAS Media Team Ambassadors. Mun tafiya Malam Nasir.